siyama ango da amarya, lokaci yayi aure na soyayya, san babu jayayya na kudauniya. Ibrahim siyama ta zama amarya, zaman amana cikin lumana, kalar soyayya amarya, kiwa ango amarya, kyakkyawan niyya amarya, mai ladabi ce Sumayya amarya, mai ilimi ce, mai haƙuri ce, mai tsafta ce sana amarya. Ibrahim ango Sumayya ga amarya, Ahmad mai waka ina ta waka. Ango amarya ku zauna lafiya da juna, ta yi murna make ango amarya Sumayya amarya, amarya Sumayya Ibrahim angonta. Aure nuna martaba kin dace amarya, siyama Ibrahim ango da amarya, ango ka bi salsala ka zabo amarya. Aure nuna martaba kin dace amarya, siyama Ibrahim ango da amarya, ango ka bi salsala ka zabo amarya. nan Allah nake kira na dare da rana, Ango ga amarya, taro dubban salati ga manzo dan amina, ango ga amarya, a sanyo alihi sahabbai da manzo abada nana. ango ga amarya, Aure ne aka yi na soyayya, ga amarya, zamana lumana babu jayayya. ga amarya. Ibrahim muna taya kamar na kai da can amarya, Aure nuna martaba kin dace amarya, siyama Ibrahim ango da amarya. ango ka bi salsala ka zabo amarya, Bari bidiri birede mura muke tayawa, ango ga amarya, dangin amarya ku fito waka nake biyawa. ango ga amarya, Auren siyama ta zo amaryar Ibrahim, ango ga amarya, siyama kin zama to amarya. ga amarya, Aure ne na so da kauna, ga amarya. siyama Allah sanya alkhairi kin yi aure. Aure nuna martaba kin dace amarya, Siyama Ibrahim ango da amarya, ango ka bi salsala ka zabo amarya, amarya siyama babu ƙarya. Ibrahim ka zamrike ta ka kula da haƙuranta. Ibrahim ka yi mata mai kyan hali nagarta, dangi ana yaba ta. Siyama ga amarya, in zo gidan mijinki ki bi shi martabarki, ki ƙara tarbiyarki, an san kina da kirki. Abinda dai ya saki ki shi babu tsaki, ki rike sirrin mijinki, wanga shawara ta. Mawakin ku ne Ahmad Siyama Ibrahim ango ne. aure nuna martaba kin dace amarya, Siyama Ibrahim ango da amarya, ango ka bi salsala ka zabo amarya. Aure nuna martaba kin dace amarya, siyama Ibrahim ango da amarya. ango ka bi salsala ka zabo amarya, Iyayen amarya Alhaji Sani gaisuwa, Alhaji baban nan gaisuwa, Alhaji Yusufa gaisuwa, Alhaji Usman gaisuwa, Alhaji Muhammadu gaisuwa, Aminu na yi gaisuwa, Hajiya Salma gaisuwa, Sa'ada na yi gaisuwa, Fidosu na yi gaisuwa, Khadija ba zan barke ba ke ma na yi gaisuwa, Ummi na yi gaisuwa, Hauwa'u na yi gaisuwa, Momi ke ma na yi gaisuwa.